Yau ina gajiya? Lafiya lau. In ce ko lafiya? Lafiya lau yanzu na saka. To kuma ka gaban ki kuma yi. Neman me ɗauka mun. Ayo Allah na tuba sun ga falla azimi. A wai bari. Wanda dai shi din. Bari. Bari ka gidan mu. Allah na tuba inda kuma ko ne. Mu je ka san shago mutum. Mu je rinya. Ba shine ne tafsirin. Mu je mata. Ai na daina bin sa sallah. In dai sallah ce na daina bin mutumin. Wannan yarinya dauko ka. Ita ya dauko ka. Amma da wannan mutum zuciyar da ta yi yawa wallahi tallahi. A ba magana muka yi ba. Ni kike ka daina bi na sallah wai? Meow.